sarmadan ya masoya sarmadan har abada ni da ke mara biyuwa kona in ta yi da kewa mutuwa ce ki raba alƙawarin na yi rikewa ni da ke ba ku rabewa. Sarmadan ya masoya sarmadan har abada ni da ke rabewa kuna in ta yi daɗewa mutuwa ce ki rabawa alƙawarin na yi riƙewa ni da ke ba ku rabewa. Duniyar suna fada na ɓata yanzu ba wata hanyar kubita kulliyar cikin sanki nake ta nisawa sakini ya yi daɗewa zuciya ta yi daɗewa raina ya yi daɗewa hankali ya cewa sarmadan ni da kai har abada ba rabewa kana in ta yi daɗewa mutuwa ce ki rabawa alƙawarin ki rikewa ni da kai babu rabewa. Sarmadan ya masoya sarmadan har abada ni da ke barabewa kauna in ta yi daɗewa mutuwa ce ki rabawa alƙawarin na yi riƙewa ni da ke ba mu cikawa. Alƙawarin amana ne ki sani na sani tun muna ɗan ƙanana ki sani na sani na rike alƙawari ba zan cikawa kauna in ta yi daɗewa mutuwa ce ki rabawa alƙawarin na yi riƙewa ni da ke ba ku rabewa. Sarmadan ni da kai har abada ba rabewa kana in ta yi daɗewa mutuwa ce ki rabawa alƙawarin na yi riƙewa ni da kai babu rabewa.
sarmadan yar abada ni da ke farabewa kauna in jayi da dewa mutuwa ce ke rabawa alkawar na jirgewa ni da ke ba rabewa sarmadan da kai har abada barabewa kana in jayi da dewa mutuwa ce ke rabawa alkawar na jirgewa ni da kai babu rabewa kauna in jayi da dewa mutuwa ce ke rabawa alkawarin yin yargewa ni da kai ba